Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango. Abdullahi Isa. Jama'a barkamu da saya ke saduwa ga muhimman labaran duniya na wannan marice. Kungiyar Kiristocin Najeriya ta baiwa masu shirya zanga-zanga tsadar rayuwa shawarwari a daidai lokacin da sifetan 'yan sandan kasar ya gana da manema labarai. A Burkina Faso kuma za ku cewa kungiyar kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch ta yi kira a jiya Juma'a da a gudanar da bincike ba tare da nuna son kai ba biyo bayan wasu fayafayen bidiyo da ke nuna dakarun kasar na fede gawawakin mayaka. A yau Asabar ne kuma shugabannin diplomasiyar kasashen Amurka da na China ke wata kwarya-kwarya ganawa a Vietnam. Sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musamman da wannan labari daga tarayyar Najeriya, inda kungiyar Kiristocin kasar ta baiwa masu shirya zanga-zanga tsadar rayuwa shawarar cewa ya dace su rungume wasu hanyoyin bayyana damuwarsu maimakon shirya zanga-zanga da ake kokarin yi a makon gobe. Shugaban kungiyar Archbishop Daniel Oko ya buƙaci ɗaukar hanyoyi da suka dace wajen gabatar da ƙorafe-ƙorafe maimakon baiwa wasu ɓata gari damar da za su yi amfani da ita wajen jefa ƙasar cikin tashin hankali. Archbishop din ya ce ta hanyar tattaunawa da gudanar da taruka da kuma gabatar da ƙorafe-ƙorafe a rubuce ana iya janyo hankalin hukumi akan irin halin kunci da jama'a suka samu kansu. Wannan labari na zuwa a daidai lokacin da sifetan janar 'yan sandan ƙasar Kayode Ebituku a wata gana da manema labarai bayar da sharuɗan gudanar da zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a faɗin ƙasar wato 1 ga watan Agusta. Babban jami'in sandan kasar ya sanar da hakan ne bayan wata gana da manema labarai a hedikwatar rundunar da ke Abuja a jiya Juma'a. Yana mai bayyana cewa tabbas doka ta baiwa kowane ɗan ƙasa 'yancin gudanar da taruka da kuma gudanar da zanga-zanga ta lumana ba tare da wuce gona da iri ba. Kotunan da ke yi wa waɗanda ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar Boko Haram kenan muna Najeriya ta ɗaure mutane 125 a shari'u da aka gudanar a cikin wannan mako mai karewa. Kakakin ministan shari'a Kamaruddin Ogundele ne ya bayyana haka, inda ya ƙara da cewa tuhume-tuhumen da ake musu kenan sun hada da ayyukan ta'addanci da ba da kuɗi domin kai harin ta'addanci da taimakawa da kayan hare-hare da kuma laifuka da suka shafi manyan laifuka. A Burkina Faso, ƙungiyar kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch ta yi kira a jiya Juma'a da a gudanar da bincike ba tare da nuna son kai ba biyo bayan wasu fayafayen bidiyo da ke nuna ta yadda wasu dakarun ƙasar ke fede gawawakin wasu mayaka da kuma cin naman su. Yanzu haka hukumar Burkina Faso sun gaggauta kaddamar da bincike wanda a idanun wannan ƙungiya zai wuya hukumin na Burkina Faso su yi adalci a kai. A ƙarshe dai wannan ƙungiya ta buƙaci hukumi na Burkina Faso na ganin sun gaggauta kama mutanen da aka samu da hannu wajen aikata wannan ta'asa da kuma gurfanar da su gaban kuli'a ba tare da la'akari da matsayinsu ba. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Firaministan Habasha Abiy Ahmed a yau Asabar ya ziyarci wani ƙauye mai nisa da tsaunuka da bala'in zabtarewar ƙasa ya afkawa, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 250. Rahotanni daga yankin na nuni cewa jami'in na ci gaba koko jami'ai yanzu haka na can na kokarin tantance adadin mutanen da suka mutu a lokacin da ruwan sama kamar da bakin kwarya suka janyo zabtarewar kasa da ta mamaye karamar hukumar Kinshasa. Gosti kenan mai tazarar kilomita 480 daga babban birnin kasar Addis Ababa. Akalla mutane 257 ne aka sanar da sun mutu bisa ga rahoton baya-bayan nan dai hukumar kula da jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato OCHA tana mai cewa adadin zai iya zarce haka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto mai matuƙar tayar da hankali a ɓangaren da ya shafi manoma. Rahoton na nuna cewa za a iya fuskantar karancin abinci a wasu ƙasashen Afirka inda miliyoyin mutane ke fama da yunwa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana sa ran ƙaruwar yawan mutane da ke fafutukar ciyar da kansu. Mukaddashin daraktan yankin kudancin Afirka na wannan hukuma Lola Castro ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP a Johannesburg na kasar Afirka ta Kudu jiya Juma'a cewa lokaci mafi muni na nan gaba. Mutane ba za su iya girbi ba
kuma yanzu haka matsalar ita ce girbi na nan gaba sai an kai wata na Afrilun shekarar 2025 bayan Malawi, Namibia, Zambia, Zimbabwe, karamar masarautar Lesotho makonni 2 da suka gabata kasar ko kuma wasu kasashe yanzu haka sun kama hanyar shiga jerin waɗannan kasashe da ake fuskantar karancin abinci. Hukumar zaɓe Algeria ta amince da 'yan takara 3 a zaben shugaban ƙasar da za a yi a watan Satumba, ciki har da shugaban ƙasar Abdelmadjid Tebboune mai barin gado. Shugaban ƙasar mai shekaru 78 a duniya na samun goyon bayan wasu jam'iyyu. A ƙasar China a yau Asabar wata mota ta afka wasu matafiya a cikin wani babban birni na tsakiyar ƙasar, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 8 tare da raunata wasu 5. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandar gundumar Kaifu ta fitar ta ce lamarin ya faru ne tsakar dare da misalin karfe 12:10